sauraro assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shiri mai suna daga bakin talaka a jihar Kebbi. Shirin da zai rika kawo muku bayanai daga bakin al'ummar jihar Kebbi, musamman talakawa da masu unguwanni dangane da ci gaban da suka samu a gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Shirin zai rika zoma mai kallo da sauraro a duk mako ran Asabar da karfe 8 na dare. Inda ni Aliyu BK zan jara gamar shirin da zai rika zo muku a shafi na sada zumunta kamar Facebook, WhatsApp da YouTube channel mai suna Dan Aduwa. Ayyukan da kake mana ba mu ran musu ba. Ya Allah, adan ismul a'azam. Allah ga Nasiru nan. Ya Allah ga Nasiru nan. Allah kare mana shi. Kama mai zama na daban. Allah ga Nasiru nan. Tuma Dalla, a yau za mu fara ne da batun ilimi a jihar Kebbi, inda za mu tattauna da al'ummar garin birnin Kebbi kan irin ci gaban da suka gani a fannin ilimin karatun firamare da sakandare da kuma mataki na gaba da secondary school a fadin jihar nan. Sai ku biyo mu a cikin gundarin shirin domin jin yadda tattaunawar tamu ta kaya. Allah ga Yanzu Nasiru jihar nan. Kebbi tsari ba a cin wannan ba. Allah Sai dai kare da mana shi. waɗansu da ke banna al'amari. Allah ga Nasiru Akwai nan. gwada gurbi da ke mugun ƙuduri. Allah kare Babban mana bukurin shi. su su sa gwamnati cikin haɗari. Allah ga Wanda Nasiru zai yau nan. haka mu ba mu yi mai uzuri. Allah kare. Sunana dai Abu Zaidi Bello Sarki, wanda aka fi sani da Abba Dimita, kuma nan nake tudun wada a Muwala bayan Central To Mosque. masha Allah. Malam Abba, a matsayinka na dan jihar Kebbi kuma dan cikin garin birnin Kebbi, to wani irin ci gaba ne kake gani mai girma gwamna ya samar a fannin ilimi? Masha Allah, alhamdulillahi gaskiya mun ga ci gaba sosai, domin da ɗiyanmu da ƙannanmu da mu karan kanmu muna bisa turba ta hanyar karatu. Masha Allah. Kuma gwargwado mun ga ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya kawo a matsayin harka na karatu. Tun daga ɗiyanmu da ƙannanmu da suke zuwa makaranta da irin abubuwan da muka ga ana bayar da su kyauta gare su, irin su littattafai da biruka da waye da sauransu da fidin na ma haka abinci, sai yaro ya je makaranta ko da ma bai yi, saboda bai biɗi break ba can makaranta can makaranta. an tanada mishi abin da zai ci wanda zai ishe shi ba sai ya dawo ya ce gida a bashi ba. alhamdulillah. Gaskiya mun ga ci gaba sosai game da waɗannan abubuwa, kuma muna roƙon Allah ubangiji ya taya wannan riko da irin wannan alheri da shi. To alhamdulillah. Muna da tabbaci ko in ce muna fatan ubangiji Allah shi taya shi rikon komawa wata su continua, domin mun tabbatar da cewa insha Allah duk dai wanda dan haifan jihar Kebbi da irin ci gaban da ya ga mai girma gwamna ya kawo, ya kamata shi tsaye akan komawa ta su To continua. alhamdulillah, Malam Abba mun gode. Sunana Abdurrauf Muhammad Digi. To a matsayinka na dan jiha kuma dan cikin babban birnin jiha, so to wani irin ci gaba ne kake ganin mai girma gwamnan jihar Kebbi ya samar a fannin ilimi? Fannin ilimi. To alhamdulillah ala kulli halin abu na wanda kowa ya gani. Mai girma gwamna zan ba ku misali da makaranta gata da a cikin shiyar mutum da primary school kenan. In ka duba ko da mai girma gwamna hawo akwai gyare-gyare da yawa da makarantar nan ka bukata. Amma yanzu alhamdulillah in ka shiga makarantar nan kowa ya san cewa kulliya ta bai kudin sabulu. An yi gyaran makaranta sosai, duk abin da makaranta ka bukata an kawo makarantu ne insha Allah. Ba ita ɗaya ba duk wasu makarantun da a cikin garin. Irin fata za ka yi akan ci gaban da mai girma gwamna ka nema na ƙara koma kan karga kujerarsa tenuwa ta biyu. To fata insha Allah alhamdulillah muna fatan mai girma gwamna ya kara yadda ya yi waɗanga hudu zai yi hudu inda bai cika ba zai yi hudu ya Allah da muna son ya kara wasu hudu. Sunana Usman Muhammad, malamin makaranta a makarantar magajin girma da firamare suka tura da birnin Kebbi. Wake malamin makaranta ne kai Insha ma. Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah. Insha Allah. To malam, a matsayinka na dan jihar Kebbi kuma dan cikin babban birnin jihar Kebbi, to alhamdulillah ma kai malami ne. To wani irin ci gaba kake gani wanda ka gamsu da shi wanda gwamnatin jihar Kebbi mai girma gona ya bayar a fannin ilimi? Ai ran Kebbi abin mu bai ko boyewa. Saboda abin bai nake kowa ya sani. Saboda ko banza tsohon malamin makaranta ne. In ko ba sai mutum ba su manta ba kwanan baya ya kaddamar da littafai na jolifin da rana. Idan ma kuma gehen renovation na makaranta. Gaskiya alhamdulillah ko ina ayi renovation.
yana magana ka magana gyara an gyara azuzuwa lafiya lau kujeru lafiya lau. To ya makarantar ku ta nan ere ta ku? Malam ai alhamdulillah malam sai da abin da ka gani. Sai da abin da ga ma yanzu zan rage ni kawai. Saboda alhamdulillah ko a cikin makaraban na gwamnati akwai wani bawan Allah wanda ake cewa Head of Service. Ya kawo gudunmuwar littafai na rubutu da karatu ga yara. Ina ganin ba wace lasik da ya kawo su ba. Saboda tallafi ne ga ilimi ya ce ya kawo su albarkacin mai girma gona. Kuma gaskiya mun jaɗin wannan abu kwarai da gaske. Gaskiya akwai manya da yawa suka wani tallafi ga wannan makaranta. Kuma alhamdulillah mai farin ciki sosai. Muna roƙon Allah ubangiji shi kaddare mai girma gona kuma zai karo na biyu. Shi babban burin mu. Saboda dan mu na malami kuma san darajar mu ya san muhimmancin mu. To kana da dan wani abu da zaka ce bangaren matakin karatu na gaba da primary school kamar secondary school da kuma mataki na gaba da secondary school irin tallafin da aka ba ɗalibai da kuma inganta makarantun da an kai? Ha mala ai abin bayyana yake. Saboda duk da ta sani sai dai mutum bai yi adalci ba kuma bai nuna soyayya ta gaskiya ba. Saboda kowa san cewa mai girma gona ya dauki ma'aikata ya dauki malaman makaranta 2000. Wannan kuma bayyana yake kowa ya san da haka. Ya dauki malaman makaranta akalla 2000. Kuma a yanzu haka turai su fara aiki a fara bin albashi kaga wannan babban ci gaba na sama yana taimaka ma malamai ɗaliban makaranta na higher institution da kuɗin makaranta tallafin makaranta sannan ya musu funding kuma alhamdulillah suna farin ciki da haka. Masha Allah wani rabo mun gode a bangaren ilimi kana samun bayanai da dama ga al'ummarka kuma tabbaci sun gansu da abin da mai girma gwamna ke yi na ilimi. Kuma to akwai secondary school ne wadda ake na gehen ka na wadin da kake wakilta kuma iya primary school ne? Akwai secondary. Haka iyayen yare da ke secondary school kana samun bayanai mai kyau a wajen su kenan na a to masha Allah samun suna cikakken ana cikakken kulawa da su gaskiya game da irin abubuwan da suke samu can da yanzu ba su samu su gaskiya saboda mai girma gona mai girma gona duk ya kauda da yaro ba sai ya wahal da iyayensa na bashi kudin yin ainihin birasa ba. Gwamnati ta ɗauki wannan nauyi tana yi bakin gwagwaro kuma Allah da iko ne ya ƙara taimakon ta ya ƙara kiyaye ta shi mata jagora mu ba sai mun haɗi ba ko ba haka ba alherin gwamnati shina da yawa gaskiya sannan mu ba muka waɗi ba al'umma ka waɗi kuma al'umma kashi da kajiya suna faɗi. Ya Allah a sarki idan ismul a'azam ga gwamnan ka are mu da shi. Gurgu mun ce Allah wahidi ya Allah ahadin ya Allah. Mai sauraro duka anan muka ka ƙarshen shirin namu na wannan mako ku dakace mu a mako na gaba idan Allah ya kai mu lafiya. Rahmanu Allah, Ar-Rahim ya Allah, Al-Mannan ya Allah, Ba'adus samawati wal ardi Allah, Jalal Allah, wal ikram ya